Idan ana misalin soyayyar masoya na gaskiya sai ka ji ana misalin soyayyar Laila da Majnun, wato masoyan gaskiya kenan. Suwaye Laila da Majnun? Ku bani aron kunnuwanku na minti 5 zan baku yar takaitaccen labarin soyayyar Laila da Majnun, wato masoyan gaskiya kenan. Amma da farko, idan a TikTok kaga wannan bidiyo ka yi following ɗina, ma'ana ka taɓa wannan plus ɗin da ke saman hoto na ɓangaren hannunka na dama, ka taɓa wannan love ma'ana like. Idan a YouTube ka ga wannan bidiyo ka taimaka ka yi subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa. Waye Majnun Laila? Wani mutum ne da aka yi a daular Banu Umayya, a bisa zance mafi inganci sunansa Qais bin Milawwa a daular Banu Amir. Wato shi Qais balarabin ƙauye ne, ya taso da yar gidan kawunsa wato Laila Mahdi ibn Sa'ad, an fi saninta da Laila. Sunan Laila Amriya. Tare suka taso a cikin ƙauyensu suna kiwon dabbobi da raƙuma har suka girma suka mallaki hankalin kansu suka fita daga sahun yara. Yayin da cikar budurci ya bayyana a jikin Laila, Qais ya kamu da matukar soyayyarta wato Majnun, wanda kuka fi sani da Majnun Laila. A kullum wutar soyayyar Laila ƙara huruwa take a cikin zuciyar Majnun. Kullum hankalin Qais wato Majnun kenan yana matukar tashi, saboda yana tunanin wata rana ta iya yiwuwa Laila ba tashi bace kuma ta kasance tashi, amma yana matukar tsoro ta yanda zai bayyana wa Laila yanda yake santa, saboda yanda suka taso tare da ita. Duk da dai cewa bayyana hakan ba zai zama to masa mai wahala ba, amma kun san dai abin da saurayi yake matukar tsoro ya bayyana wa mace soyayyarsa ya zo bai yi nasara ba, amma dai yana jin a ransa cewa in dai har ya bayyana mata hakan za ta amince. Amma kuma tsoronsa shine saboda yana tunanin ba lallai ya same ta ba, amma kuma baya kawo hakan a ransa saboda ya san cewa ita mace ce shi namiji ne, ko ta kasance dai tasa ko ta kasance ta wani. A duk sanda Qais Majnun kenan yayi arba da kyawun tsarin dirin da Allah ya yi wa Laila, sai ya ji soyayyar ta ƙara mamaye mishi zuciya. Abinka da balarabe a cikin irin wannan yanayi ne Qais ya rugunsuma yi wa Laila zafafan waƙoƙin soyayya. A kullun soyayyar Laila ƙara tashin gauran zabi take a zuciyar Qais ma'ana Majnun. Ana wannan hali ne mahaifin Laila ya nemi Qais da ya turo a yi maganar auren su da Laila, domin irin tsananin ƙaunar da Qais yake yi wa Laila. Ya tura gidansu aka yi maganar aure, sannan daga bisani ya tura da dukiyar aure raƙuma guda 50. Kwatsam ana haka sai ga wani mutumi da ake kira Wait bin Muhammad, dan wani hamshakin attajirin mai kuɗi ne, ya zo daga cikin 'ya'yan masarautar daular Banu Umayya. Kwatsam wata rana Laila tana kiwon dabbobinta a cikin lambu, sai Wait ya yi ido hudu da ita. Tun daga wannan rana a kowanne dare ya kasa bacci, dare da rana. Wait bai da wani abun tunani da ya wuce Laila. Cikin 'yan kwanaki kaɗan iyayen Wait suka je gidan su Laila domin nemawa ɗansu auren Laila. Irin shigan nan da ake cewa ba jira, to irin ta suka yi wa Laila. Da suka tashi suka tafi da dukiyar aure raƙuma guda 100, wato rubi biyu wadda Qais ya bayar wato Majnun. Daga nan fa lissafi ya kwace wa mahaifin Laila. Irin mutanen nan aka yi wanda in suka ga dukiya sai ka ji sun fara canja ra'ayoyinsu. Dama a wancan zamani ma akwai kalar su. Laila bata amince da wannan aure ba saboda ta san Qais yana son ta. Abokinta Majnun ta yi tsalle ta dira da ƙasa akan ita lalle ba ta son Wek. Ta tabbatar masa da cewa ita ba za ta auri Wek ba a matsayin mijinta na aure. Ita ga wanda take so ta san kuma yana son ta, zai kula da ita har zuwa ƙarshen rayuwarta, shine Qais wato Majnun. A nan fa takaddama ta fara. Mahaifinta ya nuna mata cewa ga masu kuɗi ɗan mai kuɗi wanda ita so a cikin kuɗi da daula mai za ta yi da talaka, wato irin abun kunyar nan dai da ake a wannan zamani. A wancan zamanin ma ashe akwai irin waɗannan iyayen. Gaskiya shi yasa ake cewa wani lokacin dukiya fitina ce, domin kuwa a wannan lokaci mahaifin Laila ya tafka abun kunyar da ake gudu. An maidawa da Majnun wato Qais kuɗinsa ma'ana dukiyarsa ta aure raƙuma guda 50 da ya aiko. Aka karɓi na Wek bin Muhammad dan masu kuɗin nan kenan raƙuma guda 100 da ya aiko. Cikin 'yan kwanaki kaɗan raɗe-raɗi da maganganu suka yi ta tashi a cikin gari, a cikin ƙauye, ko ina lungu da saƙo, cikin gida da kwararo, cewar mahaifin Laila wato Mahdi zai aurar da yarsa ga Wek bin Muhammad dan attajiran masu kuɗin nan. Zai aurar da ita saboda kwaɗayin abin duniya, raƙuma guda 100 a matsayin dukiyar aure. Ya maidawa da Qais dukiyar aurensa da ya aiko a matsayin yana son yarsa, duk da dai cewa tun suna yara suka taso tare kuma ƙawarsa ce. Maganganu dai suka yi ta tashi a gari ba kai ba gindi, har suka koma kunnuwan Qais wanda kuka fi sani da Majnun. Ba daɗewa mahaifin Laila wato Mahdi ya yi mata barazanar cewa in dai bata auri wannan attajirin ba sai ya yanka ta. A nan fa mahaifin Laila wato Mahdi ya aurar da yarsa ga Wek bin Muhammad. Da wannan magana ta jin kunnen Qais ya tabbatar da ita, hankalin sai da gunzuma ya tashi.
kullun dare da rana ba bacci ya hijira daga idan Qais, farin ciki ya gagari zuciyarsa, kunci da damuwa da kuka a kullun su suka aure shi. Qais ya zamo abin tausayi, ba shi da wani abokin shira sai kuka, kunci da damuwa gami da bacin rai da takaici. Zubar hawaye suka zamanto abokansa na dindindin. Ba shi da abokin shira sai wannan waƙoƙin da yake rerawa Laila. Ga kaɗan daga cikin su. Zuwa ga Allah nake kai kukan san Laila, kamar yadda maraya yake kai kukansa zuwa ga Allah. Marayan da kafarsa ta kare, gashi kuma danginsa sun guje shi. Lalle rasa iyaye abu ne mai matukar girman gaske, har ta kai an yi wa Qais da laƙabi suna Majnun Laila, wato mahaukacin Laila. Har ta kai ya fara bin kwararo sama manyan duwatsuna, gefen ruwa da cikin furanni, yana rera waƙoƙin soyayyar Laila mai ratsa zuciya. Duk da dai cewa Laila tana son Majnun kafin ta aure, amma a wasu lokutan hakan baya hana ta wulakantar da shi. Dama ai haka lamarin mata yake. Shi yasa Majnun a wani baiti yace, na ce da wani malami da na game da shi a Makka, dan Allah ka bani labarin wacce take cutar da ni a zamanin da take jijji da kai saboda ina son ta. Shin hakan da take yi ba laifi bane? Sai malamin yake cewa, wallahi da sannan azaba za ta shafe ta, kuma sai ta wulakanta a idan duniya, sai ta haɗu da bala'i da jarabawa. Sai ni Majnun na kasa mallakar idona da hana shi barin zubar da hawayen da ke zuba a cikin aljihuna da rigata. Sai nake cewa Allah ka yafe wa Laila laifinta, duk da dai cewa a duniya dan kaɗan ne samunta. Qais ma'ana Majnun bai gushe ba a cikin wannan yanayi har sai da ya samu taɓin hankali, ta yadda idan har ya ga yara suna wasan ƙasa yakan je ya zauna a cikin su, suna haɗa irin gidajen ƙasa wanda suke haɗawa da Laila, wanda suke rayuwarsu tare tun suna yara. Yayin da al'amari ya fara tsananta, sai mutane suka fara ba iyayen Qais ma'ana Majnun shawara akan ya umarce shi da ya je ya taɓa tufafin da ke jikin Ka'aba, ya roƙi Allah ya yi masa wannan hali da yake ciki, ya cire masa soyayyar Laila. Sai Majnun ya karɓi umarni, ya je ɗakin Ka'aba ya ce, ya Allah na tuba daga laifuffukan da na yi a gare ka, amma ya Allah ba zan tuba daga san da nake wa Laila ba, kuma ina roƙonka kada ka cire min son Laila. A takaice dai haka Majnun ya rayu a cikin wannan yanayi abin tausayi. Ita kwa Laila wanda ya aure ta ya ɗauke ta daga ƙasar Saudiya ya kai ta ƙasar Iraki. Abinka da mace da rauni, ita ma rashin ganin masoyinta Qais ma'ana Majnun sai haifar mata da ciwon zuciya. Ba daɗewa sai Allah ya karɓi rayuwarta, ma'ana sai ta rasu. Subhanallah, la ilaha illallah. A lokacin ba daɗewa sai Majnun ya ji labarin mutuwar masoyiyarsa Laila. A nan fa ya haɗa kayansa ya koma ƙasar Iraki da zama. Bayan zuwansa ƙasar Iraki ya tambayi inda aka binne masoyiyarsa Laila, ya koma gun da zama kace mai jiran kabari. Kullum dare da rana ba shi da abin yi sai kuka da damuwa da rera wannan waƙoƙin soyayyar. Ana haka ne sai wata rana wani mutum ya zo wucewa ta daidai wannan kabarin. Yayin da ya ga Majnun shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa a daidai kabarin masoyiyarsa Laila. A nan ya je faɗa mutanen gari, aka zo aka yi masa sutura, aka binne shi a kusa da masoyiyarsa Laila. La ilaha illallah. Wannan shine karshen labarin Laila da Majnun daga bakin Autan Matasa TV. Shawara: ku yi kokari ku gaba ku yaudar wanda yake son ku da gaskiya ba, sannan idan kun ga wanda kuke so kada ku zurfafa a sansa. Hakan zai iya haluwar faruwar abin da ya faru a cikin soyayyar Laila da Majnun. Kar ku manta, idan a TikTok kuka ga wannan bidiyo ku yi following, ku yi liking, ku yi share, ku yi comment. Nagode. Idan kuma a YouTube kuka ga wannan bidiyo ku yi subscribe, ku taba alamar kararrawa, ku yi share, ku yi comment. Nagode. Kar dai ku manta sunan YouTube din Autan Matasa TV. Za ku iya nema na a wannan lambar waya 07014152203. Nagode.